sallallahu alaihi wasallam. Duniya da lahira babu bikin annabi Muhammadu. Duniya da lahira babu mai asalin annabi Muhammadu. Duniya da lahira babu mai kyan tushen annabi Muhammadu. Duniya da lahira babu wanda ya kai kyautar annabi Muhammadu. Duniya da lahira annabi kyakkyawa ne. Da za a haɗa shi da hur'inu, ku kalli hur'inu, a aje manzan Allah a aje hur'inu. Wallahi in ka kalli hur'inu ka kalli manzan Allah, wallahi sai ka manta da hur'inu tana gabanka. Manzan Allah ya shantake ta a kyau. Manzan Allah ya shafe ta a kyau, ta koma mumuna. Ba za ka ƙara ganin kyan hur'inu ba idan ga manzan Allah a tsaye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kyawansa ba a iya misalta shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gashi shi ba kakkaura ba, kuma manzan Allah shi ba siriri bane. Manzan Allah shi ba dogo bane, kuma manzan Allah shi ba gajere bane. Manzan Allah shi ba faffada bane, kuma manzan Allah shi ba matsatse bane, kuma manzan Allah shi ba dogo bane, kuma manzan Allah shi ba a ce masa gajere. Leɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa rabuwa da murmushi ba, kullum cikin murmushi yake. Idan manzan Allah ya yi murmushi sai kaga ya ƙara kyau. Idan manzan Allah yana cikin gida sai kaga manzan Allah ya fi waje kyau. Idan yi manzan Allah ya fito daga cikin gida ya fito waje sai kaga ya fi cikin gidan kyau. Idan manzan Allah yana zaune sai kaga ya fi tsayuwarsa kyau. Idan manzan Allah ya tashi tsaye sai kaga ya fi zamansa kyau. Idan manzan Allah yana tafiya sai kaga ya fi tsayuwarsa kyau. Idan manzan Allah wato yayi tsaye sai kaga ya fi tafiyar shi kyau. Idan manzan Allah yayi magana sai kaga maganarsa ta fi kyau. Idan manzan Allah ya shiru sai kaga ya ƙara kyau, ya fi yayi magana kyau. Idan manzan Allah ya juya sai kaga ya fi rashin juyawarsa kyau. Idan manzan Allah bai juya sai kaga ya fi juyawarsa kyau. Idan manzan Allah ya kalle ka sai kaga ya ƙara kyau. Idan manzan Allah ya shiru sai kaga ya ƙara kyau. Idan manzan Allah ya bude baki ya magana sai kaga wani haske yana fita daga bakin manzan Allah. Goshin manzan Allah yana ƙyalli. Idan ka tsaya ka kalli manzan Allah sai ka ga jikinka a cikin jikin manzan Allah. Manzan Allah ya koma madubi, ya zame maka madubi. Manzan Allah zaka kalla sai ka ga kayi kwalliya. Manzan Allah zaka kalla sai ka ga ka gyara hancinka, ko ka gyara idonka inda yake da kwansa, ko ka gyara gashinka. Kawai sai dai kaga kana haka, kana shafar kanka, kana gyara girarka. A ce me kake kallo? Sai ka ce wallahi kaina nake gani a jikin manzan Allah. Shi ma din yana kallo sai ya ga kansa a jikin manzan Allah. In mutane sun kai 1000 sai su ga kansu a cikin jikin manzan Allah, ya zame musu madubi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato fitilar duniya ne. Duniya duhu ce gaba ɗayanta, manzan Allah shine fitilarta. Kabari duhu ne gaba ɗayansa, manzan Allah shine fitilar kabari. Lahira duhu ne gaba ɗayanta, manzan Allah shine fitilar lahira. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine hasken sammai bakwai, kuma shine hasken cikin ƙasai bakwai. Wato manzan Allah shine hasken gabas da yamma, shine hasken kudu da arewa. Wato manzan Allah shine zaka ga hannayensa dogaye, ba su yi tsayi a dogaye din ba. Manzan Allah zaka ga in yatsunsa zarata kyawawa, kuma su ba gajeru ba, kuma su ba dogaye ba. Kuma wani yatsun na manzan Allah wani yatsun bai fi wani ba. Kuma idan manzan Allah yana tafiya ba zaka ga yana tafiya irin tamu ba, yana ɗauki kafa manzan Allah yana ajewa. A'a, zaka ga manzan Allah yana tafiya kamar yadda jirgi yake tafiya ko yadda mota take tafiya. Zaka ga su haka manzan Allah yake tafiya. A duk sanda kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai dauki kafar dama ya aje tagu, bai daukewa yana ajewa, saboda shi shine baiwar a gurin manzan Allah ta zo ta nemi alfarma. Ya rasulullahi ka amince in zama baiwa. Manzan Allah ya ce na amince miki, je ki a kira sunanki baiwa. Daraja sai ta zo sai ta samu manzan Allah, sai ta gana da shi, ta ce ya rasulullahi ka amince a kira ni daraja. Manzan Allah ya ce je ki, na amince za a kira ki daraja. Shikenan ake kiranta
daraja muƙami da ya zo gurin manzo Allah sai ya durƙusa sai ya biyayya sai ya ladabi a gaban manzo Allah sai ya ce ya rasulullahi ina so ka amince in zama muƙami manzo Allah ya ce je kana amince za a kira ka muƙami a duniya za a kira ka muƙami a lahira za a kira ka muƙami a sammai bakwai za a kira ka muƙami a ƙasai bakwai haka dukkan matsayi da ya zo gurin manzo Allah matsayi sai ya nemi guri a gurin ya nemi alfarma a gurin manzo Allah ya rasulullahi ka amince a kira ni matsayi sai manzon Allah ya ce na amince ya kai je ka a kira ka matsayi a bisa ban ƙasa kuma na amince a kira ka matsayi a sammai na amince a kira ka matsayi a gabas da yamma kudu da arewa na amince da halitta ta kira ka matsayi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama arziki da yazo wajen manzon Allah yace ya rasulullahi ka amince a ce mini arziki yace ya kai arziki ina so ka sani ka san menene arziki soyayya ta ita ce arziki sai ce na amince ya rasulullahi a kira ni arziki son kai zama shine arzikin duniya son kai zama shine arzikin lahira son kai zama shine arzikin sammai bakwai son kai zama shine arzikin kasai bakwai manzo Allah ce tafi za a kira ka arziki duk wanda ya karbe ni ya amince min ya yarda da ni in ji manzo Allah ce duk wanda ya yarda da shi to sunansa shi ya samu arziki kuɗi ba shi bane arziki da kuɗi shine arziki da ƙaruna ne farkon shiga aljanna da mulki shine arziki da fir'auna shine farkon shiga aljanna da kuma ilimi shine arziki to da shedan shine farkon shiga aljanna domin shedan ya karantar da halittu daban-daban saboda wato matsayi da Allah yi wa shaidan a wancan lokacin kafin a karɓe matsayin daga gare shi la ilaha illallah muhammadu rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuyansa dogo ne kuma bai tsayi a dogo ba sannan fuskarsa doguwa ce zagayayya bata yi tsayi a dogo ba bata yi tsayi a tsayi ba sannan kuma ita ba faɗi sosai ba ga ta kyakkyawa da ka kalla sai ka ƙara kallo da ka kalli fuskar annabi sai ka ƙara kallo da ka kalli leɓen annabi in ya buɗe bakin shi ya magana sai kaga wata mushirya ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kaga wani haske yana wal hasken yana wal sai ka ji daɗi baka sanin sanda zaka rungume manzon Allah saboda jin daɗi shi manzon Allah shine yake mai da dan wuta dan aljanna shi manzon Allah shine yake mai da talaka mai arziki shi manzon Allah shine yake mai da matsiyaci ya zama mai daula shi manzon Allah shine yake mai da fakiri yanzu ya zama wadatacce shi manzon Allah shine yake mai da marar lafiya mai lafiya shi manzon Allah shine yake mai da baki yanzu sai mai da shi fari shi manzon Allah shine yake mai da zunubi yanzu nan sai ya mai da shi lada shi manzo Allah shine yake mai da sharrinka yanzu nan sai ya zama alkhairi duka saboda ka rungume manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tuba daga ayyukanka munana marasa kyau Allah ya kara mana soyayya manzo Allah Allah ya kara mana soyayya manzo Allah Allah ya kara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan baiwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine daraja manzo Allah shine matsayi manzo Allah shine mukami manzo Allah shine dukkanin alkhairan Allah ubangiji bai da wata halitta da ta kai annabi Muhammadu ni din nan ubangiji bai san ni ba kai bai sauraro na ubangiji bai san ka ba wa ya sani kurin annabi Muhammadu ya sani in kana so ubangiji ya gane ka to bai fa gane ka taho ka tsaya bayan manzon Allah idan manzon Allah ya tashi zuwa gun Allah kurin sai ya tafi da kai amma shi Allah kawai annabi ya sani mu kuma annabi muka sani ya rasulullahi muna son ka duniya da kabari da lahira ya rasulullahi ashar Allah ilaha illallah wa ashar annaka muhammadu abduhu wa rasuluhu ya rasulullahi ashar Allah ilaha illallah wa ashar anna muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi muna son ka bin imani da kai ni dai na imani da kai duniya ta da kabari da lahira na baka dukkan mallaki na ya rasulullahi anta habibullah يا رسول الله أنت شفيع الله يا رسول الله أنت نبي الله يا رسول الله أنت حبيب الله يا رسول الله أنت دكنا خيري kai ne dukkanin alkhairi da Allah kai ne dukkanin alkhairin sammai bakwai alkhairin kasai bakwai ya rasulullahi kai ne dukkanin arzikin sammai bakwai kai ne arzikin kasai bakwai ya rasulullahi kai ne arzikin abin da ke tsakanin su ya rasulullahi kai ne ni'imar abin da ke tsakanin dukkanin halitta ya rasulullahi duk wanda in rasa ka to shi ake ciwo matsiyaci wanda da isa ne ka to shi ne fa mai arzikin Allah
ka ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba dan halin mu ba ba dan halin mu ba ba dan halin mu ba sai domin darajar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin darajar ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin darajar jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ka ba mu annabi Muhammadu alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu samu annabi Muhammadu a duniya mu samu annabi Muhammadu a cikin kabari mu samu annabi Muhammadu a lahira mu ka duniyar mu tayi mana dadi Allah ba mu annabi kurum Allah in da ka hana mu komai Allah ka hana mu annabi Muhammadu ba mu annabi Muhammadu da ka ba mu annabi Muhammadu ka ba mu kowa kuma ka ba mu komai Allah alhamdulillah dukkanin alkhairanka Allah mu ka ba mu su mun buƙaci manzon Allah ka ba mu Allah na gode Allah na gode Allah na gode Allah ka ba mu manzon Allah duniyar mu da kabarin mu da lahira alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama